ba ina nan, amma ni na ga abin a social media, na yi tunanin ma ba kwana a garin ba. Allah sarki, ba rabin mu gaisa ne wallahi. Dan na dan karfe 3 sai aka ce har kun tafi, har na je masallacin shehi. Sai aka ce ma mun tafi ko? Ina masauki ne a lokacin. Wallahi malam, wato wani abu ne yake ban mamaki. Na'am. Wato ban san dalilin abin da zai sa wato karuwa take kai karar matar aure saboda tana zaman aure, tana zaman ibada ba. Gaskiya ne, ya kamata a tambaya aji. Wa'yancan mutanen nake so a tambaya saboda wannan dalili. Wallahi abin kasan ai akwai daure kai. Ni ma abin yana daure min kai. Ita matar aure tana zaman ibada, tana amma kuma karuwa tana jin hauyinta take kai ta kara. Wallahi tallahi, ka san barawa na bugun mai kaya ne. Gaskiya ne. Barawa na bugun mai kaya. To insha Allah malam, yanda Qur'ani Allah ya alƙawarin tsare shi, insha Allah sai ya dangana da inda Ubangiji ya nufa. Gaskiya ne, ko shakka babu. Insha Allah, kuma insha Allah muna nan muna addu'a bi iznillahi. Insha Allah, da yadda Allah ba komai. Allahumma saka ma da alkhairi, Allah ya saka da gidan aljanna, ko yanzu mun gane komai malam. Gaskiya ne, alhamdulillah, Allah ya ƙara nasara. Amin ya rabbil alamin. A gaida su malam Salihu da kuma sauran su malam Sabi da sai mai tafsirika da sauran yan uwa da Allah ya saka da alkhairi. Barka da shigowa.